Hamisu Breaker, Isa Ayagi, barka da zuwa tashar mu mai albarka a cikin zauren mu na kacici-kacinci AMD TV Hausa. Haka zalika duk shekara a masana'antar Kannywood ake samun jarumai guda biyu ko kuma mawaka guda biyu da suke tashi a lokaci guda. To a wannan karan muka dauko Hamisu Breaker da Isa Ayagi. Duka da gaba ɗayan su mawaka ne kuma abokanan juna ne a masana'antar ta Kannywood, wanda dukan su gabaki ɗayan su sun fito ne daga jihar Kano. Hamisu Breaker da Isa Ayagi. Yau kacici-kacicin namu yana kan wayannan mawaka guda biyu da Hamisu Breaker da Isa Ayagi. Shin kana bibiyar waƙoƙin Hamisu Breaker ɗorayi ko Isa Ayagi? To ku biyo mu kudi a cikin wannan shirin namu na kacici-kacinci domin jaddada muku da gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin wayannan mawaka guda biyu. Dan tsokaci dangane da mawaki Isa Ayagi. Jarumi Isa Ayagi jarumi ne a masana'antar Kannywood kuma mawaki wanda ya dade ana damawa da shi ya kawo muku waƙoƙi daban-daban wanda suka nishadantar da ku, wanda kuma a halin yanzu tauraron su shi ma yana haskawa a masana'antar. Jarumin Isa Ayagi yayi manya-manyan waƙoƙi wanda suka ɗaga shi a wannan shekara da kuma shekarun baya da suka wuce, irin su waƙar Mutuka Raba, Maryama Gimbiya, kai da sauran manya-manyan waƙoƙi da mawaƙin ya wallafa a wannan shekara da kuma shekarun baya da suka wuce. Jarumi Isa Ayagi, Gare Ka ga Masoyanka. Sa'annan jarumi mawaƙi wanda aka fi sani da Hamisu Breaker ɗorayi, wanda shi ma yana taka rawar gani a duniyar mawaƙa a halin yanzu. Jarumi Hamisu Breaker, mazaunin jihar Kano, haifaffen jihar Kano, shi ma ya taka rawar gani a cikin waƙoƙin da ake gabatarwa a masana'antar ta Kannywood, wanda a halin yanzu ya saki waƙoƙi da dama daban-daban wanda suka tashi a wannan shekarar da kuma shekarun baya da suka wuce. Akwai waƙar Jaruma da Ƙarnin Sabo da manya-manyan waƙoƙi da jarumin shi ma ya wallafa mawaƙi a masana'antar ta Kannywood, wanda ake masa laƙabi da Hamisu Breaker ɗorayi. Masoyin Hamisu Breaker gare ku, za ka yi komen da sunanka da lambar wayarka, sa'annan kuma da adres ɗin garin da kake da sunan mawaƙin da ya fi burge ka yake baka nishaɗi a masana'antar ta Kannywood. Hamisu Breaker, Isa Ayagi. Kada dai kuma ta dai duka dai a gargashin tashar tamu ta AMD TV Hausa. Za mu tattara dukkanin wani sako da dukkanin wani mawaƙi ya samu mu dangana shi zuwa ga hannun mawaƙin Hamisu Breaker da Isa Ayagi da kuma sunayen waɗanda suka zaɓe su. Kada dai kuma ta dai kuna tare da tashar AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta ku ce.